Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa na wannan gidan namu mai albarka wato New Life UAU TV, barkanmu da warhaka. A yau za mu gabatar muku da darasinmu wanda muka yi wa take da Create Page Facebook. A yau za mu koya muku yadda za ku buɗe page ɗin Facebook da kanku. Da farko ka tabbatar ka shiga Facebook kamar haka. Tukunna sai ka zo ka shiga nan gurin, nan da na yi wa alamar ja. Idan ka shiga zai kawo ka kamar haka, sai ka yo ƙasa sai ka shiga page, gashi nan page. Idan ka shiga page sai ka shiga create page. Idan ka shiga, to bayan ka shigo create page, yanzu ya kawo ka nan gurin, nan ne za ka fara yin start din buɗe pejinka na kanka. Sai ka shiga get start. Idan ka shiga sai ka zaɓi sunan da kake so ka sawa pejinka. Yanzu misali musa let's go. Misali to nan kuma da nan ƙasa abinda ake nufi shine, shin kana buƙatar ka dinga siyar da abubuwa a cikin pejinka? Misali za ka iya ɗora wani abu wanda kake so ka siyarwa da mutane. To wannan pejin naka idan kai mai kilikin kamar haka, to zai iya sayarwa da mutane duk abin da kake so ka siyar. Za ka iya tallata hajarka a cikin wannan pejin naka. Sai ka dana next, sai ka fito, sai ka ciki cewa pejinka akan me kake so ka bude shi. Yanzu misali mu kamar wannan namu peji ne wanda ya shafi website, sai mu danna website. Sai mu danna to a website din wani kala website ne? Website ne na education, website ne na business, website ne na kiwon lafiya ko me? A'a, sai mu danna new and media website. News and media website ma'ana labarai ne da kuma website muke buƙatar mu buɗe. Sai mu danna. To bayan mun cike wannan abubuwan guda biyu, sai mu ƙara danna next. To yanzu kai tsaye kun ga ya kawo mu nan. To yanzu abin da ya rage mu da shine mu ɗora wa pejin mu hoto. Sai mu danna add pictures. Sai mu je kai tsaye cikin hotunan mu, upload photo. Sai mu je cikin hotunan mu kai tsaye. Yanzu misali sai mu zaɓa mu danna misali yanzu mu ɗauki wannan hoton. To kun ga yanzu hoto ya hau, sai mu yi next. To wannan kuma yanzu ya tambayar mu ne cewa za mu ɗora hotonmu cover, ma'ana idan mutum ya shiga zai ka cover wadda ta rufe pejinmu. To yanzu kai tsaye sai mu danna add cover photo. Sai mu je gallery mu again dai mu ƙara danna wannan hoton, sai mu save. Yanzu hotonmu ya samu cover kuma ya samu profile photo. Sai mu danna next. To anan za mu ciki address. Yanzu kuma misali in ce Abuja Town, sai in danna Abuja Nigeria postal code. To idan baka san postal code din kasa jihar ku ba, to kai tsaye ka je cikin website ka neme shi. Yanzu misali Abuja postal code.
yanzu kai tsaye kun ga kawo mu. Kun ga wannan shine postal code din Abuja, gashi nan ƙasa shine, gashi nan wannan shine 900231. Sun yi kofin sa, sai in koma cikin website dina sai in cike shi. Sai yanzu in sa phone number ta. Okay, idan muka sa phone number sai mu danna visit page. To yanzu kun ga mun buɗe website ɗinmu mai cikakken iko. Yanzu duk abin da muke bukata za mu iya sawa a website ɗinmu. Za mu iya yin inviting ɗin abokananmu, za mu iya komai. Kuma ta wannan website ɗin, ta wannan pejin za mu iya samun kuɗi da shi. Shi ma wannan za mu koya muku daki bayan daki yaya mutum zai samu kuɗi a cikin Facebook. Za ka iya samun madala 4,500, kimanin kusan 1 million a wata ɗaya a cikin Facebook. Don haka ku kasance tare da mu, ku yi subscribe din channel ɗinmu na YouTube, ko kuma ku neme mu a Facebook a cikin New Life UAU TV, ko kuma a Instagram. Mun gode.